Kai, wace mabara uba. Yau fa garin nan ya koki. Kai, banda ma na taba ta je nema abin da lan. Ayya, akai ne ka ga wani kallo na kake yi ne. Allah shirya. Allah shirya. Ba da ma su gan mu muna gulafiya sun sa mana ido. To rabu da su ko danan mu gulafiya. Allah. Allah wata sabuwa ce wallahi. Allah arzona ce wallahi. Ah na gida na dan yi to wallahi nake ja ma. Bara ka je irin ka. Ah. Allah. Wannan ai za ta yi. Ura uba. Ah aha. Ya dai. Tambara uba. Tambara uba. Last week in the